Wallahi ake yi a nan gurin tun tare da gidan su zuwa ba. Wai nan bari ne turo da tallafin nan da ake bayarwa na 10,000 ya turo to wannan suna ta rijista a gurin wai za ka ba da 200 a ba rijista. Aha ba maza. Wai bayan 2 week ma sai ka ji alat. To a wani aboki na fi samun harkar na ci wasa ne. Aha ba. A to bana dan kota mai ta ko ba je ni ma no. A maza ka fa na dauko. Allah bai. Ai ga na gida mata ya ku to lokacin sa. Mata dai nan da kwana nawa za ka kawo A wannan ba matsala sati ɗaya ne wuce an gama yaman. ya ana bani ba takalmin mulki Kai ka kudin ka. Saurawa Ka kudin ka sunan ka. Take nan nake magani 200 na. A sai da yaman kare da shawara. EFCC ta Abuja ta yi kira. Ha, hama. Ku tare mana 'yan bayan kafa. Hama. Ku gaya masa masu gudu su gudu.